Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau insha Allah bidiyon mu zai yi bayani wato akan hanyar da za mu bi mu cire ruwa in ya shiga wayar mu, ko kuma wani lokaci irin kura haka ya dan bude wayar mu haka muna dan samun matsala, speaker mu yana dan wani girgiri ko kuma ruwa ya dan shiga haka ko wayan ta fada ruwa dai makamancin haka, in dai ruwan bai shiga sosai ba. Ta hanyar da zan nuna mana yanzu insha Allah za mu bi mu cire wannan ruwan. Kafin mu je kai tsaye ga bidiyon, in yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan akwai kararrawa zai fito a gefe, sai ka danna akan kararrawan sai ka zabi all. Da zarar mun ɗora bidiyon mu insha Allah za ka samu. Bari mu je kai tsaye ga za mu zo mu shiga wato ainihin Play Store mu ne. Muna shiga Play Store mu sai mu zo mu yi search na Clear Web. Gashi nan mu already ma mun riga da mun yi search, sai mu danna akai. Muna dannawa kai gashi Clear Web namu gashi nan automatically gashi nan ya riga da ya zo. To mu already dama mun riga da mun yi installing nashi, sai mu yi open mu shiga. Kai da baka yi installing ba sai ka zo ka yi installing nashi ga yanayin yadda yake. Sai mu shiga kenan, bari mu bude mu shiga asalin wato application namu na Clear Web. Bayan mun shiga zai kawo mana waje kamar haka. To abin da za mu yi koyi ga waje nan, alama yana nuna mana take, yana nuna mana alamar mu yi pressing akan shi, sai mu danna akai. Muna dannawa kai, kun ji yanayin yadda wayan ya fara wani ƙara. To wannan ƙaran da yake shi zai sa wayan naka ya, in akwai kura ko akwai wani abu makamancin haka zai dan zazzago ma. Ta haka yanzu ina dannawa kai zai yi kara nake, ko zai ɗan yi kara dai, zai caccanza kara, yayi vibrating, yayi wani kara mai karfi, yayi wani ihu sosai, yayi wani kara dai kala ne da zai jijjiga wayan. Sai kai kuma yayin da yake wannan abin sai ka dan karkatar da wayan ka, wato ainihin wajen speaker naka ya dan kalli ƙasa, saboda in ya girgizo shi sai ya soko ƙasa kenan, duk abin da yake ciki zai fito. Bari mu gwada ku gani yadda zai kasance. Wannan talla ne, bari mu yi. To kun gani abin da ya kawo mana yanzu, automatically kawai ya riga da, in dai akwai ruwa a wayan mu, wato in muka karkatar da wayan yayi ruwan zai fita, ko kuma akwai wani kura. To ta wannan hanyar ne gaskiya zaka samu ka cire irin wani ruwa ya shiga wayanka kaɗan, ko kuma wato zan ce in kura ne haka a wayanka, kana dan jin speaker ka yana dan rawa kaɗan. In kana jin speaker ka yana dan rawa, to zaka iya bin wannan hanyar domin ya dan cire ma wannan kuran. Zaka iya system na sound din wayanka kenan, domin ka ji lafiyan speaker ka. Mu da yake mun riga da mun san wato speaker mu lafiya kalau ne, ba sai mun riga da mun testing ba, mun san speaker mu lafiya kalau ne, kai sai ka yi testing ka gwada. Mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks. Mun kasance a bidiyo ta gaba. Subscribe to my channel and press that bell icon so you never miss any new updates.